من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya wa Allah mai kowa mai komai da ya ba mu cikin masu lafiya a yau ranar Alhamis, wadda hakan ya daidai da 9 ga watan Al-Muharram, hijiran fiyayyen halitta daga Makka zuwa Madina da shekara 1445, wadda hakan kuma ya daidai da 27 ko da 8 ya 27 ga watan 7 miladiya 2023, wadda muke haduwa wannan masallaci da ke nan anguwan sarakuna a nan cikin garin Bauchi. Muke karatu cikin wannan littafi na Tariqus Salihin ila Rabbil Alamin na Wahidi Abdussalam Bali. Yau za mu tashi kan darasi na 10 a cikin wannan littafi da muka fara daga farko zuwa nan inda muka tsaya. Muna roƙon Allah mai kowa mai komai ya ba mu ikon faɗan daidai da aiki da daidai, wadda muna cikin wannan wata mai daraja, wadda yau an yi azumin tasuwa, gobe za a yi azumin ashura. Muna roƙon Allah ya karɓa mana wannan ibada namu. Kuma abubuwan da ke ciki shine wannan ibada na azumi shine abin da ya tabbata ake yi a cikin sunnar manzo Allah. Amma duk koma bayan wani abin da za a yi wanda ba wannan ba, wannan ba ta kai lokaci, bayi da asali a cikin addinin musulunci. Duk wani abin da za a yi na yaga jiki da hauka da za a yi da fada da komi, duk wannan ba ta kai lokaci ne. Wannan abu ne da ya saba ma addinin musulunci, abu ne da ya saba ma abubuwan da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya zo da shi akan abubuwan da yake da alaka da shi. Duk wannan na tabbatar mana da cewa shi musulunci abu ne da ke gwada ma cewa in dai mutum bai bi abin da manzon Allah ya zo da shi ba, to yana bata kansa lokaci. Saboda manzon Allah bai ce a yi yage-yagen jiki ba, bai yi kuma wannan tsire-tsiren ba. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata, manzon Allah bai yi wannan abubuwan ba, sahabbansa ba su yi ba. Bayan da aka zo aka kashe Husaini dan Ali dan Abi Talib, kuma wanda suke wannan kuka da haukan su suka kashe Husaini dan Ali dan Abi Talib, kuma yanzu sun zo suna kuka suna wani hauka na bata wa kai lokaci. To kaga abu ne da yake wanda yake ganin su yana ganin su kamar suna Allah ne, suna yin abin da ya dace ne. Hasali kuma su suka yi wannan barna, su suka kashe shi, kuma su suka masa duk wannan abubuwan da aka ce an yi. Amma su suna ganin cewa wayandu za su zo su yi wannan abin ne don su samu sauki ma rayuwarsu da sauransu, su gwada cewa ai su masoya ahlul baiti ne, kuma bai da alaka da son ahlul baiti. Wannan sahabban manzon Allah sun so ahlul baiti, sannan kuma ahlul baiti ma sun so sahabbai, amma ba su da bambanci wajen soyayya da suke a junansu duka. Ba wanda yake zagin wani dan ka zo a ce kai in ka ce kana son ahlul baiti kadai, kamar shi kuma in ka zo ka ce ahlul baiti kadai kake so, sai a ce ai kai kana, in aka ce ahlul baiti kace kadai kana so, kana zagin sahabbai. In baka zagin sahabbai a ce kai nasibi ne. In ka ce sahabbai duka kake so da ahlul baiti, sai a ce kai wannan masoyin zuciya ne, mutanen su Muawiya ne. Kaga duk wannan bata kai lokaci ne da hauka da rashin tunani. Muna roƙon Allah ka datar da muka ba mu da ikon da dai. Malai yake cewa muna nan a cikin kitab da malai ya kawo na dai sallah da abubuwan da ke da alaka da sallah. Fa fi sayyihaini an ibn Umar radiyallahu anhu qala kana rajulun fi hayati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha ra'a ru'ya kassaha ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fatamannaytu an ara ru'ya ukassuha ila Rasulullah ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam faqala wa kuntu ghulaman shaban aziban wa kuntu anamu fil masjid ala ahadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fara'aytu bin nawmi كأن ملكان أخذنا فذهبوا بي إلى النار فإذا هو مطور كطير البئر وإذا له قرنان كقرنان البئر وإذا فيه ناس قد عرفتهم فجعل أقول أعوذ بالله من النار أعوذ بالله من النار أعوذ بالله من النار. قال فلقيتهما مالكا فقال لي لم ترى فقصصت على حفصة فقصت حفصة على رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال النبي صلى الله عليه وسلم نعم الرجل عبد الله لو كان يصلي من الليل. قال سالم
فكان عبد الله بعد ذلك لا ينام من الليل إلا قليلا. wannan hadisi Bukhari da Muslim sun rawaito daga Abdullahi dan Umar yake cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya kasance a rayuwar manzon Allah lokacin Abdullahi dan Umar ya kasance sahabbai in an idar da sallan asuba da manzon Allah yakan juyo ne yana kallon su ya ce musu ku faɗa mun abubuwan da inda wanda ya mafarki ku gaya mun mafarkin da yayi da zo ya faɗa, in kuma da wanda ya misali ya zo in babu kuma manzo Allah ya zanna ai tadi abin da yake da alaka na jahiliya, haka manzo Allah yake zai zanna ai tadi da mutane da sauransu. To bayan haka Abdullahi dan Umar yace sai na kasance ina kwadayin nima in yi mafarki in zo in faɗa manzo Allah mafarkin da ni. Ana nan a haka Abdullahi dan Umar yace sai wata rana na kwanta ina bacci kawai sai dai mafarkin yace kuma na kasance kai ni yaro ne a lokacin manzon Allah, a masallaci ma nake bacci, yace na kasance sai na ga mafarki a cikin dare, na yi mafarkin cewa wani mala'iku sun zo sun dauke ni sun tafi da ni zuwa ga wutar jahannama, kamar inda kake ganin igiyar ruwa haka yana juyawa ya tafi da ni. Da na je yace ina ji ina gani sai na ga wani a cikin su gashi nan yace kuma na ga wasu kamar wanda na san su a ciki a wannan tafiya na da naga wasu mutanen da na san su. Yace faja'altu aqulu sai kasance ina cewa Allah ka tsare mu da wuta, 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 ina ta faɗan wannan magana. Yace ina nan sai na hadu da wani mala'ika sai ce me yaya kake ganin haka, sai ya bada labari shikenan me sai Abdullahi dan Umar sai ya farka sai ya ce na zo ban ga manzo Allah ba, na zo na ga ma Hafsa waye ne yayarsa ce matan manzon Allah tira da amince Allah su tabbata gare shi. Da yazo ya ga mata sai take cewa ita kuma sai ta ba manzon Allah labari wannan abin da ya faru. Sai manzon Allah ce ma dalla da wannan da yaron nan Abdullahi dan Umar, ma dalla da rajulu ni'mar rajulu, ma dalla da wannan dan Abdullahi dan Umar, ina ma da yana sallah cikin dare. Manzon Allah ya faɗa haka, ina ma da na sallah cikin dare. Sai Abdullahi dan Umar sai aka gaya masa cewa ga wannan abin fa da manzon Allah ya faɗa, ina ma da kana sallah dare. Daga nan Abdullahi dan Umar, Salim dan Abdullahi dan Umar sai yake cewa wallahi daga ranar Abdullahi dan Umar bai gushe ba, kullum yana sallah da daddare, baya bacci sai dan bacci kaɗan kawai yake yi da daddare, baya bacci sai dan kaɗan a cikin dare. malai ce rawa Abu Dawud da wasahahu al-Albani عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من قام ب10 آيات لن يكتب من الغافلين ومن قام ب100 آية كتب من القانتين ومن كان ب1000 آية كتب من المتقين من المقانتين. daga Abu Dawud ya rawaito daga cikin littafinsa As-Sunan, Imam Al-Albani yace kuma hadisin ingantacce ne daga Abdullahi dan Amr dan As dan Allah su tabbata gare shi da baban sa yake cewa manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce wanda yayi tsayuwan dare da ayoyi guda 20 lalle ba za a rubuta shi cikin wanda suke gafalallu ba za a rubuta shi daga cikin wanda suke sun gafala. Na'am. Ayoyi 20 an cire Fatiha kenan. Banda ita ake magana, ba a lissafi da ita. Wadda ya yi misali in mutum ya karanta to misali a ce ya karanta kuliya da kulhu Allahu da falaki da nasi, don kai lissafi guda nawa to shi kaga yanzu ko da shafa'i da wuturi yayi kenan, to kaga za a rubuta shi cikin gafalallu ba. Yawa bayan sallar isha, a bayan sallar isha shi ne ake lissafi. To in dai mutum ya yi ba za a rubuta shi cikin gafalallu ba. Sai manzala ya ce wanda kuma wa man kama bi mi'atin ayatin kutibat min al-qanitin, wanda ya rubuta wanda ya karanta ayoyi 100 a cikin daren kuma yayi sallah da daddasu, to za a rubuta shi cikin wanda suke masu tsoron Allah. Wanda kuma ya karanta aya 1000, shi kuma ba za a rubuta shi cikin wanda suke ne masu wanda suke sun wuce kwakwalwarwa ne su suna can gaba. To gwargwadon yadda kake gani
ba kowa ke iya karanta aya 1000 ba da ɗari za su kai haka ba su da yawa abu, amma mutum dai kawai kasan ɗan adam ya Allah ne, saboda inda shaidan ke kai kawo. So yanzu kaga in ka ɗauki akwai wanda suke ayoyin kaɗan kaɗan, yanzu kamar kaga suratu safat, kaga ai ita sura ne da take da ayoyi kuci-kuci ƙanana-ƙanana, kuma tana da yawan ayoyi. kaga a karatun wani shi ana ce mata suratu ya katsi, saboda Allah ya ba da labari annabi Yusuf an aka ce mai Allah ya sa bayan ya fito daga ruwan nan da sauransu ya fita daga cikin kifi, sai Allah ya tayar da wata bishiyan amma kasan bishiyan mene kabewa anan ai yaɗo take a ƙasa, to Allah ya kira ta a cikin Qur'ani bishiya ce, ita bishiya ce, bishiyan kabewa haka Allah ya faɗa ta. To amma kaga yanzu wani in yaka ce hadisi ne zo an ce manzo Allah ya ce ai bishiya ne, ka ji su makareta ku yanzu za su ce manzo Allah wai ya ce wai kabewa tana bishiya, saboda shi a garin su iya abin da ta magani ne, abin da kabewa take yaro take a ƙasa. To amma akwai inda ta yiwu a duniya sai ka samu akwai inda kabewa kuma ba ta yaɗo a ƙasa. kowanne ƙasa da irin ƙasashe da abubuwan da ke tafiya da kowa da irin yadda Allah ya yi su, kuma a wannan lokacin Allah zai yi. Shi yasa Allah ya ce babu wasu al'umman da aka so a halaka su daga baya ka fara mai illa qauma Yunus, sai dai su mutanen da Yunus. Shi ma kaga da ya fito daga cikin kifin mai sai samu ya tuba kuma ya koma mai fa matta'anahum ilahi ne, Allah ya ce ya dan bashi rayuwa na lokaci kan ya koma zuwa garin dan umman sai dai ci saboda yayi hijira lokacin da Allah bai bashi umarni ya hijira ba, shine laifin da yi. Na'am. Akwai ana samu su da ka iya samu yanzu kaga kaman akwai yanzu kaga bishiyoyin da misali kake ganin kowa ya fi sanin cewa kargo baya bishiya da sauransu, amma akwai inda daga bishiya ce guda kargo ne kuma bishiya guda musamman, inda ba an sare ba nan in ka je fari amma daga nan inda za ka yi gidan tsohon gwamnan kana yin wannan hanyar ma akwai bishiya musamman, bishiya ce kuma na kargo. To kaga dai wannan mene wani sai sha mamaki ka bai taba gani ko kuma hankalinka bai taba bijiro da abu ka ce babu shi a duniya, kar ka taba tunani. Allah ya rufa mana asiri. Malai ya ce fa bi sahihani an abi hurairah radiyallahu anhu qala أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ينزل الله ربنا تبارك وتعالى كل ليلة إلى السماء الدنيا حين يبقى ثلث الليل الأخير يقول من يدعوني فأستجيب له من يسألني فأعطاه من يستغفر لي فأغفر له. wannan hadisi ya zo daga Abu Hurairah dan Allah su tabbata a gare shi yake cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce ubangijinmu wanda yake madaukaki kuma mabuwayi yana sauka kowane dare na zuwa saman duniya ta daya lokacin da dare ya rage sauran yanki na ƙarshe. So daga wannan lokacin kuma Allah zai sauko har zuwa mai dan za a kira sallar asuba, yana cewa waye ne zai kira ni in ansa masa, duk abin da kake bukata an karo ga wannan lokacin Allah zai baka. Man yas'aluni fa atahu, waye ne kuma yake son in bashi abu in bashi, haka manzo Allah ya faɗa. Waye zai roƙa in bashi, man yastaghfiru li fa aghfir lahu, waye ne ke neman gafara in gafarta masa, haka Allah zai dinga faɗa har kuma wannan lokacin. Kuma manzo Allah wani ruwa yake cewa me duka dare kowane lokaci ne. Akwai yan bid'a da suke kore wannan hadisi, sun saboda su me yasa suka kore, sun kore saboda hankali da tunaninsu. Sun ce wai ya za a yi a ce Allah na sauka, to ya yake sauka, saboda su wajensu sai da suka yi mai da Allah suka yi tajassum, suka yi tashabbu, tukunna suka faɗi wannan magana. At-tajassum da at-tashabbu abu ɗaya ne. Yanzu lokacin da ka zo aka ce ma akuyan gidanka ai tana da hannu, sai a ce wani ashe hannu a gidanka akwai wani cikin wanda suke karkashinka hannunsa ya karye, ce wallah akuya na ta hannunta ya karye. Kaga in an ce hannu ko aka yi shiru, in aka ce hannun akuya ai tana da shi, amma hannun ta ɗaya da na mutane ne, kaga ba ɗaya da na mutane ba ne. To wannan me ke gwada ma ita ma dai tana da hannu,
amma ba ɗaya da mutane bane. To ashe dan Allah ya ce na da hannu, zai yi hannu sai iri ɗaya da mutane? Ko kuma dan Allah ya ce na sauka in dare ya raba tsakiya? Akwai ruwaya na ƙarya wadda ta zo cewa wata rana wai Ibn Taymiyyah ya sauka akan mumbari a Dimashq a kasuwa, yace haka Allah yake sauka akan mumbarin shi, ya faɗi wannan magana. Aka rawaito wannan maganan ta ƙarya ake yadawa, kuma har yanzu zaka ji malaman bid'a suna yawo da wannan magana. So amma kuma me ruwayar take? Asali wanda ya faɗi magana bai taɓa haɗuwa da Ibn Taymiyyah ba tun da yake a rayuwar shi, saboda ya zo garin Dimashq, al'umma suna kiyayewa, ya shigo garin Dimashq Ibn Taymiyyah watan guda a prison, shi kuma da ya zo ko wata bai ba a nan ya tafi. Ibn Taymiyyah bayan wannan watan gudan bai fito a prison ba sai bayan shekara ɗaya da wani abu ya fito daga prison ba. Duka wannan abin da ya shafi wannan karatun Malam Idris da sauransu, abin da ya shafi wannan satin da ya wuce ranar Litinin, wannan satin da muka karatu a can masallaci da muke tarihin Ibn Taymiyyah, inda ka san wani abu ya mai, inda ka san cewa kaman abun yana faruwa yanzu, ka yi mafarkin abu misali sai ya zo ya faru a yin da ka gan shi. Wannan ba magana mafarki, an kai Ibn Taymiyyah prison akan me? An zo an yi muƙabala da shi saboda ana tuhumarsa da wasu abubuwa. Da aka yi muƙabala, sarkin a lokacin shugaban shi yana da tunani, yana da ilimi, saboda shi mutum ne mai ilimi mai insafi, sai ce to duk malaman da suke kalubalantar Ibn Taymiyyah saboda kara ai yawa zuwa ga Ibn Taymiyyah, ce ai yau ma ya ce bare ya nemi taimakon Inyas ba, ai yau ma ya ce su Ibn al-Arabi mutane mulhidai ne, ai yau ma ya ce su wahdatul wujudi mummuna abu ne, ya ce ai Allah ya daidaita kan al'arshi, ya ce bara a nemi taimakon manzon Allah ba. Duk wanda abubuwa ne ya riga ya faɗa ya gama. Ibn Taymiyyah ana ganin ya kunno wuta wa kansa, sai suka kai